duk wanda yake jin tsoron kar kaddara ta sharri ta auku a kansa, ko wanda yake fatan kaddara ta sharri ta rabu da shi, ko wanda yake neman kaddara ta alheri ta same shi ta maye gurbin kaddara ta sharri, yayi addu'a. Bayan Allah ya halicci kaddara kuma ya ce dole ne, sunnarsa ce kauniya, dole kaddararsa ta yi aiki a kanmu, sunnarsa ce shar'iyya, dole mu yi imani da kaddara. To kuma sai ya sake kawo mana hanyar da za mu iya samun wato magance matsalolin kaddara a kanmu ta hanyar addu'a. Hadisi ne tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Tirmidhi da waɗansu cikin ashabu sunan suka ruwaito daga Salman al-Farisi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaruddul qada'a illa du'a wa la yazidu fil umri illa al-bir. Ba abin da ke canza kaddara sai addu'a, ba abin da ke ƙara wa mutum tsawon kwana a rayuwa bayan Allah ya kaddara masa iya daɗe wanda zai yi a duniya sai kyautatawa da nagarta. Waɗannan biyun suna iya canzuwa a wurin Allah, kuma dama Allah ne ya yi kaddarar, kuma Allah ne ya yi abin da ya maye gurbin kaddarar. Don haka Allah yana da damar da ya ce kaza kuma ya canza ya mai da shi abu kaza. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ma'anar wannan in ji malamai shine Allah ya ce za ka yi talauci na shekara 10, yanzu kuma kana ciki ka shekara 5, saura nawa? Sai 5. Sai Allah ya ce amma idan ka dage da addu'a har gejin addu'arka ya kai kaza, to za a rage yawan talaucin naka, zai tsaya a shekara 5 a madadin nawa? 10. Sai Allah ya sa su duka biyu sai su zama a cikin wato kaddarar rayuwarka. Asali shine shekara nawa za ka yi talauci? 10. Amma idan ka cika yawan addu'a za su zawo nawa? Sai a zo a sa maka su a gaban ka, sai ka zaɓi wanda kake so. Idan ka zauna haka kawai bagas kana jira Allah ya baku mu samu, kana ɗan bangar siyasa, kana bara, kana tumasanci, kana kwaram, to sai ka zauna ka yi shekara 10 kafin ka samu canji. Amma idan ka rika addu'a kuma ka tashi ka tsaya kana aikin da addu'ar za ta tabbata, to sai Allah ya sa a ɗauki ɗaya tsarin sai ka koma shekara 5. Sai ya zama ko a ce daga shekara 10 an rage zuwa shekara 1, ko daga shekara 10 an rage zuwa shekara 5, ko daga shekara 10 an rage zuwa 0. Duk abin da Allah yake so zai iya yi. Shine yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Don haka wanne ne ɗaya ba kaddarar ba? Ko wanne kaddara ce? Ma'anarsa shine ba wai Allah zai rubuta za ka yi talauci sai yau kawai sai Allah zai ce kai na gane wani yana da kirki, sai Allah ya fasa. In kai haka kuma ka jingina wa Allah jahilci a baya, da bai san haka zaka zama ba kenan. A'a, tun da sai Allah ya ce na baka dama, ko kai addu'a ko kar kai addu'a yadda ka so. Idan ka yi addu'a, to idan an je accident na wuri kaza, kai za a yi asarar kaya ne kadai, amma ba za ka yi asarar gangan jiki ba. Idan kuma baka yi addu'a ba, za ka karye a hannu, za ka karye a kafa, kuma za ka dauje a nan, kuma hancinka zai karkace, ba za ka yi farin jini ba. Duk abin da Allah ya rubuta haka za a yi. Amma sai Allah ya ce idan kuma ka yi addu'a to zai koma kaza, sai Allah ya baka. Shine ma'anan liman sha'a minkum, idan kana so sai ka zaɓi wanda kake so. Amma wa ma sha'una illa an ya sha Allah, kai ba kai ne zaka zaɓi yadda kake so ba, dama Allah ne ya so, sai ya ajiye maka zaɓi ɗaya daga cikin biyu, sai ka zaɓi wanda kake so. Kun gane amfanin addu'a? Idan kana yin addu'a akan abu, to yana iya sawa Allah ya canza daga kaddara mai muni ya mai da ita zuwa kaddara mai kyau, ko daga kaddara mai tsanani zuwa kaddara mai sauki. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine ma'anar la yaruddul qada'a illa du'a, wallahu a'lam.